shi yasa Imamu Ibn al-Qayyim da rago za ga sun yi bayanin haƙuri. Akwai haƙuri al-mahmud, akwai al-mazmum, wanda abin yabo, akwai kuma haƙuri wanda ya zamanto ba za a yaba maka ba. Wanda ba za a yaba maka ba ko mutum ya yi shine irin wannan, sai mutum ya yi kukan, ya yi tumamin, ya yi waye, bayan ya gama kwana ɗaya ya ƙi ya dawo, shi wanda ya mutu misali mutuwa ne ko kuɗaɗen sun ƙi su dawo, ko kuma ya yi biye-biye, ya yi kaza, ya je wajen malaman, ya je wajen masu tsubbun, ya je duk ya gama, ya ce to ne na haƙura na bar wa Allah ko na wannan ba haƙuri ba ne, kamar yadda na bada misalin wannan damar tulilla ne, ya yi busa saboda Allah. To wannan abin saboda wannan babu lada, shi yasa malam ya kawo dan mutum ya san cewa yaushe ne zai samu lada, kamar yadda a tuba yaushe ne mutum zai tuba a karbi tuban, yaushe ne kuma za a rufe kofar tuban, ko ya tuba ba zai mara amfani ba. To haka haƙuri ma akwai lokacin da ko mutum ya yi haƙurin ma ba lada. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.